a cikin wannan karatun namu da muke, which is Learn Computer Networking in Hausa. Kamar yadda muka tsaya a wancan muna configuring din router board 1100 series, which is MikroTik router. Inda muka tsaya a basic configuration nashi, wanda har muka yi activating link din shi ya tashi, we can be able to browse. Sannan kuma muka yi configuring din date da time namu da wannan. So muka ce za mu zo mu karasa wayansu abubuwa wanda suna cikin shi da wanda za mu yi kokari mu gani. Yanzu abin da nake son mu yi shine mu ga yadda za mu yi blocking din some site daga jikin shi. So in za mu yi blocking din site ko kuma mu allowing din wani abu ya wuce ko system ko whatever ne, inda za ka fara yin shi shine za ka je kan IP, ka je firewall. Daman firewall din nan da muka bude shi muka ce yana da services da yawa. Akwai firewall rules, which inda za ka yi filtering din abin da kake so da wanda baka so. Sannan kuma akwai NATing din da muka yi masquerading. Sannan akwai Mangle shi ma na controlling din yadda behavior system din. Akwai row, akwai services, akwai connection wanda muka ga wannan gaba ɗayan shi. Sannan akwai access list control, akwai kuma layer 7 protocol. So what we are going to do now shine za mu yi configuring din firewall rules a nan wajen. Yau firewall nan da za mu fara yi yanzu ne za mu fara yi. First abin da za ka fara yi sai ka fara blocking din services da baka so, wanda kamar website da baka so. For example yanzu mu danna plus sign, wannan ya girma. Wannan forward chain yana da abubuwa da yawa a ciki, yana da abubuwa wajen. Akwai forward, akwai input, akwai output. So in za ka yi blocking din anything that is either coming or going from the internet, a chain ka bar shi a forward naka nan wajen. To next abin da za ka yi shine protocol naka, ko kuma source ko destination address ko source port din da kake ganin shi, ko destination port or whatever. Duk wayannan wanda abubuwa ne wanda it depend da abin da kake son ka yi. Yanzu for example yanzu muna son mu yi blocking din YouTube from running, because yanzu a zamanin yanzu shine the main abin da yake cinye wa mutane internet kamar a office. So mutane suna son su dinga blocking din YouTube, any video movie da yake playing a wajen. So yanzu mu duba mu gani za mu iya yin anything YouTube. Bari mu fara buɗe browser namu mu gani idan YouTube yana playing a jikin browser namu, then let's see how we can stop the YouTube from running. Na sa abubuwa da yawa ne a jikin system ɗina. So let's see, this is YouTube. Mu shiga mu ga YouTube. Za mu iya playing YouTube. YouTube zai play tunda YouTube ya riga ya bude. Mu ga ina da yawan son kallon jin waƙoƙin India da na sauransu. So let's what are we going to see? Wannan India, let's see, we'll go for this. Then zai play. So abin da nake son mu yi, bana son mu yi blocking din the whole website na wannan din, but we can block this video from working. Duk wayannan za mu iya stopping nasu. Mun ga dama za mu iya stopping din website din from coming up ma gaba daya. So amma abin da nake son mu yi blocking wannan. Okay, by default a jikin network ɗina ma it has already been blocked, so ba zai iya nuna mana wani abu a jikin shi da zai play ba kamar haka din, because na saka shi akan network ɗina ne wannan da yi. Kun ga da yake haka din nan, because network ɗina is already been blocked from the source. Na riga na blocking nashi. Sai dai bude maka, duk wannan zai bude maka, amma the video can never ever going to work. So haka idan ka je Facebook, idan ka je website na Facebook, so ka san su ma Facebook akwai some pages na video wanda suke playing. Za ka dinga ganin suna playing video. So su ma video din can be stopped, none will work a jikin shi. None will work anywhere da kaga video dai ba zai ba. Kun gan shi ba zai taɓa playing din shi ba, because akwai wannan rules. So how to get to the rules, bari mu koma shi kan MikroTik din. Idan ka zo chain forward,
sai ka zo advanced, sai ka zo content. A nan content ɗin ko sunan ka rubuta ba zai buɗe, a nan wajen ba zai buɗe ba. So abin da na yi shine sai na rubuta video. Da na rubuta video sai na je action, sai na ce drop. To that packet will never ever going to pass. Gashi nan ya fara yi, kun gani? So a nan ma na sake ƙara mashi kenan, tunda kaga number ya means is active kenan. So will not allow any video to pass through a nan wajen. So idan muna son, let's try mu ga wani website, mu ga ko za mu iya blocking ɗin. Let's say ga wannan Yahoo din, Facebook na mu gani ko? Wannan Facebook ne. So bari mu let's say Yahoo. Wanda da Yahoo tukuna mu gani. The site da ya zama shi Yahoo ne. Ga shi Yahoo ya buɗe mana ko? To mu koma baya, mu kashe shi, mu koma nan, mu double clicking wannan tunda is already been blocked a wajen mu can wajen. So mu canja wannan mu ce mashi Yahoo. Sai mu applying, mu yi resetting wannan koma 0, mu gani Yahoo zai buɗe. Means ka ya fara activity akan Yahoo. Yahoo will never open a nan wajen. So mu koma mu gani. So mu danna mu ce Yahoo, mu gani zai buɗe mana Yahoo. Kuma wai da hankali ba haka zai zauna, Yahoo ba zai buɗe ba. Mu koma can mu gani, mu ga akwai activity, gashi nan, ka gani? So as long as kaga activity means rules ɗinka is applied, yana aiki. Mu koma mu gani Yahoo zai buɗe, Yahoo ba zai buɗe ba. Ko kwana nawa za ka yi a nan wajen, Yahoo will not go through. So this is how you will block site da kake so ko baka so, ko content na wani file ka gani ya ce mana cannot be reached, means ba zai buɗe ba. Zai ta juyawa ne, juyawa. Yadda kai ba zai buɗe ba. Amma kana son ka yi disable nashi, ka gani will not open. Amma mu koma mu yi disable ɗin shi. Sai mu koma mu danna mu gani zai buɗe. Gashi ne yana buɗewa. Gashi ya buɗe. Ya kuka gani? So haka za ka yi blocking ɗin site da baka so. Shi da MicroTik is so simple, so easy, very good, fantastic. Abu aka yi gaskiya. Aka iya. Yanzu idan kamar yanzu Trump ne baka so, idan ka rubuta Trump, duk wani site da sunan Trump yake ciki ba zai buɗe ba. Ko shi particular that Trump will never open. So it's very good. Duk abin da ka rubuta inda a jikin MicroTik ne, so insha Allah inda ka yi shi daidai da right, za ka ga zai apply, zai maka aikin shi. So haka port, in kana son ka san wani port ne ba ka son kai allowing traffic ya going through, in ka zo nan wajen ka lura da cewa akwai port ɗin da ke ba ka son shi, sai ka ɗauki port number ɗin, which is wanda yake da column ɗin nan. Wannan shine port number ɗin. In ka ɗauki wannan port number ɗin ka je ka saka, so anything that has that port number ba zai wuce shi ba. Amma don't carry this 443 because this is a website da yake, wannan kuma 53 is your DNS. In kai wannan aiki ka kwaɓa ma kanka. Well, amma kai identifying the port ɗin da kai zama cewa you don't need to the destination, not to the source. Source ɗin is random port. Random port ne wanda system ɗinka yake generating. So ka je to the destination port sai ka je ka yi blocking. So idan ka zo nan wajen ka danna wannan, ka danna general a nan wajen, so is TCP, ka yi checking nashi ka gani what is it, UDP ne ko TCP ne. So a nan ɗin za ka koma nan connections, ga su nan. Idan UDP ne ga shi nan, so ka ga su da UDP ne ko. So in ka ce UDP ne zai blocking maka, zai kaka wannan TCP ne, za ka ɗauke shi zai blocking maka. So sai ka koma wannan ɗin, you click chain forward going to internet protocol kar ku manta TCP or UDP or whatever protocol da kake son kai blocking, ga sanan you select. So if it is TCP, then destination port, you always go to the destination port. In ka ce 443 sai ka danna action, sai ka ce drop, sai ka danna OK.
in ya ɗauka za ka ga number ya fara reading. So means you are telling this guy any website that has a security 443 will not pass through. So we cannot browse any site, website, wayannan duk will not open, ba za su yi aiki ba. So in kana ganin wani abu ne, let's see if we can do something akai. Sai dai wanda ba shi da 443. Wannan kaga 443 ne secured site, ba zai bude ba. Let's see CNN zai bude, CNN, because it's also secured site which is 443. So shi ma wannan kaga ba zai bude ba because yana da SSD, gashi nan anan ba zai bude ba. Wannan ma ba zai je ba, gashi ya sa maka abu. So wanda yake da wannan lalai for you, ba zai ce ba, gashi ne yana nuna maka kan go. So ina fatan kun fahimci wayansu abubuwa a nan. Firewall can do so many good things for you, Cool. So we need to browse there, we need to stop this guy from working. Either we will delete it nation. So wannan ma we can leave it or we just delete it. Okay, zai bude mana abin da muke so na wannan. Ga CNN ɗin, CNN.com. gashi nan wannan ya bude because yana da HTTP. gashi nan padlock, kun gan shi yana padlock, so is secure, ba zai bude ba dama a lokacin. Wancan wawan ya ke bude BBC Hausa. Okay, gashi nan CNN ɗin yana zuwa, ya tsaya shirman da wani abu da because kasan suna abubuwa da su da yawa a jiki. Tunda ya zo nan means zai bude ke. So ina fatan kun koyi wayansu abubuwa a nan, kuma shi ma da muka ɗan taɓa. So bayan wannan you just play with the wannan. In kai plugin kanka dai to see how you can bring it back dai, za mu iya nuna maka. So hotspot shine inda za ka yi generating ticket, ka ba mu users ɗinka su dinga browsing. Yana da server, yana da server profile, yana da users profile, active host, IP binding, service port, wall guarding, IP list, sannan da cookies. If you want to start configuring hotspot, shi ma yana da nashi daban da za mu zo mu yi shi. Amma kafin ka fara ya zama sai ka yi creating user. In case ya kicking naka out, ya login naka out, you can be able to bring yourself back. The username da password da zai maka na login nashi. A jikin wancan takardar da muka yi na introduction mun gaya muku cewa yana da hotspot tag. Ka iya send mutane ticket ko kuma ka ba su username and password da za ka yi da wannan abu. Ko wannan fatan shi ma dai wannan mun ɗan ƙaru kuma, amma za mu zo mu yi shi nan gaba. Yana da routing, yana da IPv6, akwai so many abubuwa. To yanzu a nan kafin mu sake wucewa, bari mu yi wani simple abubuwa, shi ma part of security ne. Tunda mun yi firewall ne a security, as under IP ɗinka ka je under services. Wayannan services ina baka shawarar su ka yi disabling naka, because haka suna iya shiga through wayannan guys. Wayannan port, and these are the port, the services da ake yi, they are always open haka by default. So try to shut them down, amma kar ka yi shut down din Winbox. Idan ka yi shut down din Winbox means ka yi locking naka out. Ka yi highlighting wayannan dukansu in ba ka son ka yi amfani da su at the moment, as long as ka hau kan network. Secure your device means disable these guys. Kagan su mun disable sun zama gray, while we left these two. Wayannan su ma ya kamata mu disabling wannan, but amma for now we can leave it in muna so. Sannan kuma shi kaman more security za ka iya sa mashi IP address range da ya kamata ka using nashi. This is very good, ka yi amfani da shi haka. So I will not allow any network that is outside our network ya zo cikin shi MikroTik ɗin. So 40, 0 and then 24. So in ba ka kan network ɗin shi
you can be able to access this. Haka wannan shi ma zan iya sa mashi 10.2.40.0 network. So wannan na web interface ne da ake accessing nashi, while these two wannan su zaka fara securing nasa. Haka means anybody that is outside your network can not be able to access this. In baka kan within this your network, fine, forget it, nobody will access. So you start trying to block hackers from coming in to your network. Ko da baka sa mashi shi username da password ma account ɗinka a nan ba, which is the admin, shi ma ana bada shawara ka canja shi by this. Let's see if we can give it a name. Shi ma ka mai da shi full, sannan ka sa mashi password in kana so. You apply, then you delete this guy. So yanzu kaga ba mu da admin kenan. If somebody is trying to steal, namu ba zai zuwa yi mana sata ba. So at least we have secured this guy for now. Ina fatan kuna bin a hankali don mu san mun ci gaba, kuma ina fatan za ku dinga liking, ku yi subscribing, kuma ku yada ma mutane, ku share ma mutane wannan hanyar na koyon computer networking da muke ƙoƙarin mu yi a cibin nashi. In kuna yi, kuna liking, kuna abubuwa, za ku sake ƙara mu ƙarfin zage dantse ne. That's mean aka ce ilimi in ba kana da shi baka ba wa mutane don ba shi da amfani a gare ka. Abin da yake cikin kai na, I'm just trying to see how we can share it, mutane su ƙaru da shi, su benefit. Idan kana buƙatan wani taimako a wajena regarding networking da sauransu, za ka iya. In ma aiki ka samu kana son wanda zai taimaka maka, call me, then I will assist you. Ni ina aiki ne ma, dan dukiya ne ma nake ina son na tara. To ina fatan za ku yi so. Zango na gaba we can see how we can create the hotspot insha Allah. To ku huta lafiya. Ma salam.